Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa rikicin masarautar da ya daɗe yana janyo cece-kuce zai samu mafita ta hanyar fahimtar juna da tattaunawa da hukumomi. Kwamishinan yaɗa labarai ya ce an riga an ɗauki matakai masu ƙarfi domin dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar ba tare da tauye doka ba. Haka kuma gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ce sauya shekar gwamna zuwa jam'iyyar APC mai mulki zai buɗe sabbin ƙofofi na ci gaba ga Kano baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ta baiwa al'ummar jihar tabbacin cewa rikicin masarautar Kano da ya daɗe yana ɗaukar hankalin jama'a zai zo ƙarshe cikin lumana ba da jimawa ba. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Ibrahim Wayya ne ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a Kano. Wayya ya ce gwamnatin jihar ta ƙudiri aniyar magance dukkan batutuwan da suka shafi masarauta ta hanyar mutunta doka, al'adu da kuma muradun al'ummar jihar Kano baki ɗaya. An rawaito cewa Ibrahim Wayya ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta riga ta shimfiɗa tsare-tsare masu ƙarfi domin tabbatar da dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ya ce gwamnati na ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki ciki har da shugabannin gargajiya da sauran ɓangarori domin tabbatar da cewa masarautar bata ci gaba da haifar da tashin hankali ba. A cewar sa manufar gwamnati ita ce ganin an warware rikicin ta yadda ba zai kawo tarnaki ga tafiyar da mulki ko zaman lafiyar al'umma ba. Kwamishinan ya jaddada cewa dukkan wani mataki da gwamnati ke ɗauka na ƙarƙashin ƙa'idar bin doka da oda tare da mutunta cibiyoyin gargajiya da tarihinsu. Sannan ya ƙara da cewa gwamnatin ta yi imanin cewa magance rikicin masarautar ta hanya mai kyau zai taimaka wajen ƙarfafa haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin jama'a. Da yake tsokaci kan sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC, Ibrahim Wayya ya bayyana hakan a matsayin wani ci gaba da zai amfani jihar Kano matuƙa. Ya ce al'ummar jihar za su ci gaba da samun ƙarin ribar dimokuraɗiyya musamman ganin kusantar gwamnatin jiha da ta tarayya. A cewarsa hakan zai jawo ƙarin tallafi, ayyukan raya ƙasa da tsare-tsaren ci gaba a ɓangarori kamar su abubuwan more rayuwa, lafiya, ilimi da jin daɗin jama'a. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.